bakon labari. Wallahi sun ci gaya Wallahi sun didi. Lokacin da na da ku rayuwa ta ɗan rako wahala ta yi min ciko farin ciki ban san shi ba a hanarin zuwa na tuno na gudana ji ɗanɗano ran da na yi babban gamo labarin nake so ranar ina bakin aiki sai na ga wata tayo birki abinda ya ban mamaki sai ta ce malan taso aiki nake so biya a yanayinta da tarbiyya na zatanta da kyan haniya da mafana ce bakar wuya ban samu abinci ba koda ku gina sanna a sannu dan jinta ta kasance na ɗauki kayan amma ban kai ba sai da maraice dan gidansu da nisa na sha wuya ta kaice sai ta gaya mini cewa dan dakata karkazarce sai da na kai kayan duk ta yi tambayar sunana ko da taurin kaina sai na ce ki bani kuɗi na kana ta ce lamba na zan bata don wata rana na ce na ga baski na yamma Allah sallame ni da yamma kin ga na gaji sosai ga jiki na ya ɗauke rama da ce da ni in yi haƙuri yan ci abinci kan in koma sai na ce na gode na zaune na yi ta tunani shin wannan wace ce za ta zo haka nan ta tare ni bayan na kammala cin abinci ta yi mini kyauta mai girma ta bani har nambar ta don kira ta na koma aiko na komawa sai na kira ta mata godiya sai ta amsa wayata na fara zance ta na yi mini dariya aiko na ta yabata don zato na shi ne godiya hankali min ya samu amma akwai wata matsala babba gidansu ba sa suna da cin mutunci ba zan jure ba to ku biyo na samu ba anan gizo ya isa garba dan na fara tunanin rubuta waka rerawa lokaci ba zai bari ni bayyana labarin nan duka ba sai ku biyo na sannu Wicked